mace ta kai ita ma ta anko da mijinta. Dan ni da mijina nake anko. Za a dire ni. Shine wancan style din. Gyaɗa mai gishiri a ɓara a ga biyu a murzo a ga kyakkyawar baby mai hancin biro. Magana ake ta kyawawan mata, magana ake ta masu dimadimai masu siririyar fuska mai faru. So ni fa a wannan shekarar kun gane ni ba tun da ne zumbur din nan faji nake yana ta hayyo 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 da mata ta zan dinga yin tallakan companies, you know, all the companies that need us, you know, kun gane yauwa kaman wancan wani little bit advert da muka yi last 2 weeks ago ni da amarya kun gane ta da ta nan mai hancin biros mai faru. So Jeffrey Charlemagne Connors this material. I'm going very nice. Nobody can cry tumble.